Salamu alaikum. Ya ina ba su da lura ga Allah. Wannan ko magana. Ya saboda wallahi da lura ga shabaci. Ina bani suna rai suna bukatar burodi. No me yake. To Ya? Ka ba mace ta burodi ne. to Ni dai mu dai ciniki. Wai ni fa ina ganin gidan ga shi kowa a wancan abin da na wuta ne. Na kuwa. To wai bai ku da wancan abin halan. Abu ne ma. Allah. Ya ka taho ka. Burodin nan Allah ka raga min. Ka Ba kare ta mu sauki ne annan. Da su da ka kasan sai yaji sai gidan su ni kamar suna. A to ribo. Bari in zo in ƙara binciko wani abu. Da ma an ma kiran wani. Wai amma an kiran da ka san tsala take ne wai. Wala Usman na. Salamu alaikum. Da Haruna na ni da. Tun jiya ma ni hito. Au. Na gaji ya gajiya saboda wallahi na fara wurin da zo ni rubuta kayan nan in yi gamu amma Allah ya tsare dole mu tsaya mu huta saboda kaga ga masu kuɗi ga masu abin nan motoci a shanawa wata ya ba mu rubuta kayan mutane dole na wallahi mu rubuta ha ban za ta haɗu dole mutum shi abin ganta wallahi daga hutawa cikin mota ga waya shi kokarin mai ta kare wallahi sha rin gani Allah na wallahi tallahi sai na dubo da ko da tsiya ba ki ina dauko ki wallahi ha sai wallahi ke daukowa ka ji wai abu wai cikin mota ya fage na haka ba da ni ba wallahi wa Allah ka biya nukan bukata ta biya ka ta wallahi kai ka banza wallahi sai na ci wayan nan ko da ba Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.